To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da warhaka. Ina kowa fatan alkhairi. Sunana Aminu J Tomboy kamar yadda kuka sani. Jama'a da farko na zo da maganganu da yawa, amma wacce zan fara da ita shine kalmar godiya da godiya. Na yi matukar godiya kuma ina ƙara godiya kuma ba zan daina godewa ba. Dangane da mutanen da na fito na ga sun kafa hotuna na suna ta mun fatan alkhairi, suna mun maganganu na fahimta da kuma yadda suka fahimce ni daidai fahimtar da suka mun. So na ji daɗi matuƙa gaskiya, saboda duk wanda na ga ya kafa hotona yana zagi na, yana wasu maganganu, idan na shiga page din shi sai in ga ya dace da wayannan maganganu da yake yi. Amma duk wanda zan ga ya fito yayi magana mai kyau, idan na shiga page din sai in ga su ne irin mutanen da koda mun koma ga Allah muke buƙatar su fito su ba da kyakkyawan shaida akan mu daidai fahimtar da suka mana. To alhamdulillah an dai abubuwa dai sun faffaru, an yi waka na fito na ba da haƙuri da wasu abubuwa da suka ta faruwa dai. An kama ni, jama'a da gaske an kama ni, kuma maganar ba a san inda nake ba. Ni ne na gaya wa mutane na wanda suke kusa da ni, wanda su suke bibiyan lamurana, na ce ba na buƙatar su gaya wa kowa inda nake, saboda gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Akwai mutane da ake kama su, zamu ga an je, mutum zai je ce ya zo wajenka ne, a fito da kai zai ma magana shi masoyinka ne, a maka hoto ba riga jikinka ko kuma ba hula ko kuma something like abubuwa na embarrassing, a fito ana ta posting, ko kuma a ce za a kai ka kotu, mutane su yi cincirundo su je a ta maka bidiyo. Din na san irin wannan abubuwan. Hakan yasa da aka kama ni na ce wa mutane na bana buƙatar a gaya kowa inda nake, saboda ni na san ba kisa nayi ba, to wallahi tallahi babu abin da zai hana ni fita. Ni na ce bana buƙatar a gaya kowa inda nake. So alhamdulillahi, kuma mutane sun mun fatan alkhairi da kyakkyawan shaida, kuma na ji daɗi, kuma hakan ne tabbatar mun cewa abubuwan da muke yi masu kyau ne, duk da akwai kuskure a ciki, kuma za mu yi ƙoƙari mu gyara kuskuren da muke yi, mu ci gaba da abin da muke aikatawa mai kyau. So ina godiya jama'a, ina matuƙar godiya, ina godiya. Na ga wasu ma suna ta ƙarya ne da sauransu, na ga wasu kuma suna cewa to ya fito muna jira mu ji kyakkyawan bayani. In dai a bakina ne kake jira ka ji me ya faru da ni, in fito in gaya maka sirri na a social media, ba kai ba ubana ba, kai ba uwata ba, in na gaya maka ba burge ka zan yi ba, kuma ba ka da abin da zaka mu, ba wanda ya isa ya ji sirri na. Shi yasa ni ko kwanaki ina TikTok, kwanaki da dadewa ina yin platform na TikTok, an turo polisawa daga Bauchi, State CID na Bauchi, sun zo sun dauke ni anan, sun samu ankwa, sun kai ni tun daga Abuja har Bauchi, babu wanda ya sani. Sirri na ne. In banda ma da aka wa'anda suka fito suka gaya muku, in dandani ne babu wanda zai san an kama ni har in shigan fito wallahi, saboda sirri na ne. Ba zan zo ina gaya ma an kama ni ba, na san ba abin da zaka iya mun. Su mutane a duk lokacin da ka shiga wani hali kana tunanin wani masoyinka ne, wallahi ba masoyinka bane. Inda zai ji abin da ya same ka, ko kuma ka bashi dama ya je wajen, shi zai sace ka ya maka bidiyo ya fito duniya iya haska wa mutane ai ga halin da kake ciki, alhalin babu abin da zai iya maka. So ina mai baku shawara, matsalar ka ce. Yawwa, matsalar mutane kuma matsalar su ne. Duk wanda kuma ya kawo matsalar social media, wannan matsalar sa ne. In banda da aka gaya wasu danfo suka fito har suka ce kaza, inda ta sona ne har in shiga in fita, babu wanda zai san an kama ni ba a kama ni ba. Sannan ba an fim suka sa aka kama ni ba. Yawwa, saboda na ji wata wadda na kafa hotonta kwanaki, na ce ta bada 10,000, tana ta wani rantsa billahi allazi ni sa aka kama shi. Ƙarya kike yi, ba ke kika sa aka kama ni ba. Kamu na bai da alaka da dan fim, duk da na san yan fim haushi na suke ji. Yawwa, ba su suka kama ni ba. Kar ku fito ku ce wai yan fim sun kama ni dan fim bai kama ni ba dan fim din da ya kama ni. Kuma na ji daɗi da irin goyon baya da kuka bani, na ji daɗi da addu'o'i da kuka mun, kuma na fito lafiya ta kalau. Kun ganni, duk wanda ya ganni ya san ni ko zagi na babu wanda ya inda naje, babu wanda ya zage ni, ba wanda ya ci mutunci na, saboda su ma hukuma ai suna social media, sannan kuma suna sanar da duk abubuwan da yake faruwa, suna kallo. Yawwa, in ka zama mutumin banza dama lokacin, inda a irin shekarun baya ne, lokacin da kanmu yake hayaki, to in an kama mu duk wulakancin da za a mana mu muka jawo kanmu. Yawwa, ni babu wanda ya isa dan an kama ni in fito ina a kirawa ne, alhalin ku zo ku min bidiyo ko kuma ku yi wani hoto. Duk wanda yake jiran ya ga kukana, duk wanda ke jiran ya ga wani abin da zai min dariya a TikTok har ya koma ga Allah da izinin Allah, na san Allah shi yake kuma shi yake karewa, to babu wanda zai ga kukana wallahi. Yawwa, na shiga lafiya kuma na fito lafiya, kuma Allah da duk wani kurakurai da muke yi, dama dan adam ajizi ne. Yawwa, mun gode wa Allah ma da ya maida mu haka, idan muka yi la'akari da rayuwar mu ta baya, mun gode wa Allah. So ina nan lafiya, ni ba wanda ya mun wani abu, ana ta wai an mun aski, gashi na nan
ba wanda ya taba ni, babu wanda ya taba ni. Hasali ma ni ba a aje ni a wani wulakantaccen waje ba. Yawwa, kuma maganan ba a san inda nake ba, ni na ce wa mutane na ban so kowa ya zo inda nake. Yawwa, saboda akwai masoya akwai makiya. Wani burin shi ya zo ya ga wani hali yake ciki ya fito social media ta neman followers da kai. Kaza yayi kaza, kaza yayi kaza. Ina nan lafiya, kuma abin da kuka san muna aikatawa yanzu ma aka fara. Yanzu ne ma za a fara. Kuma bana jin tsoron kowa, na ƙara faɗa. Bana tsoron kowa, ba wanda nake jin tsoro wallahi. Yawwa, saboda in dai shiga hannun hukuma ne, na gaya muku akalla yanzu gidan yari da ake maganan prison na shiga ya kai so 3, kuma ba laifin sata ya kai ni ba, ba laifin fyaɗe ba, ba gun shaye aka kama ni ba. Rashin ji ne dai irin wanda kuka sani muna yi. Yawwa, cell kuma da station ina ganin billahi lazi a area da nake station ɗaya ne wanda ni ba a kulle ni ba, amma ba a yanzu ba, kafin mu gane kuskuren da muke mu ce mun daina. Yawwa, kuma muna roƙon Allah ya kare mu. Jama'a ina matukar godiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Assalamu alaikum.